Yanzu aka samu rahoto cewa an hango Bello Turji a wani hoto da wata bindiga mai sarrafa kanta da kanta mai suna Squad Automatic Weapon. Squad Automatic Weapon ana kiranta da M249. Ya kasance bindiga ne wanda ya kasance mai haɗarin gaske, wanda bindiga ne wanda yawancin ƙasashen duniya sojojinsu suke amfani da shi, kasancewan haɗarin bindigan. Sai dai abin da ya tada mutane hankali shine M249 ba bindiga ne wanda aka saba ganin shi a ƙasa Najeriya ba, kasancewan haɗarin da bindigan yake tare da shi, wanda yawanci sojojin Najeriya an san su da rike AK-47 ne da sauransu, amma shi kuma M249 ya kasance bindiga ne wanda a duniya a yanzu haka ana labarin shi, kuma wannan bindiga ana kera shi ne a wani kamfani da ake kira da Hostile FN da ke kasan Belgium, wanda ya kasance a yanzu haka ana amfani da wannan bindiga a kasashen duniya, wanda ya kasance hakan ya tada mutane hankali da suka hango wannan bindiga a hannun Bello Turji, wanda ya kasance dan ta'adda ne mai tada kayan baya. Mutane suna tambaya cewa shin ya aka yi Bello Turji ya mallaki wannan bindiga, kasancewan hadarin da bindigan ne yake ciki? Kuma kada ku manta wannan bindiga yana iya sarrafa kanshi da kanshi, dalilin da yasa ake kiran shi da Squad Automatic Machine. Bayan sarrafa kanshi da kanshi, bindigan ne yana amfani da halsashai wanda sauran bindigogi suke amfani da shi, kuma saurin shi ya zarce sauran bindigogi sosai. Kuma bayan haka ma ana iya hada shi da magazine wanda ya kasance za a iya amfani da shi. Wannan bindiga dai yana da matukan hadarin gaske, kuma bindigan ba shi da nauyi, amma kuma aikin da bindigan ne yake yi yawancin bindigu ba sa iya yi. Hakan ne yasa mutane suke tambaya cewa ta wani hanya ne Bello Turji ya mallaki wannan bindiga, kuma bindiga ne wanda yake da tsada sosai, wanda ana maganar miliyoyin kuɗi ne kafin zaka iya mallakan wannan bindiga. Wasu suna ganin cewa a'a, Bello Turji ya mallaki wannan bindigan ne ta hanyar kasancewan waɗanda suke safaran wato miyagun bindigu zuwa ƙasa Najeriya, suke shigowa da shi ba tare da an sani ba, ta su ne Bello Turji ya mallaki wannan bindiga. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, Bello Turji ya yaki sojojin Najeriya ne ko wayansu hukumomi kafin ya samu wannan bindiga. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, Bello Turji ya kasance akwai wanda suke ɗaukan nauyin ta'addancin nan ne a ƙasa Najeriya, ta su ne suka siya ma Bello Turji wannan bindiga domin ya ci gaba da ta'addanci. Shin kuna ganin cewa ta wani hanya ne Bello Turji ya samu wannan bindigogin? Shin wannan bindigan mai kiran M249 wanda ya kasance na iya sarrafa kanshi da kanshi, shin Bello Turji ya same shi ne ta yakan sojoji, ko kuma a'a ya same shi ne ta gun masu safaran wato bindigogi zuwa ƙasa ba tare da an sani ba, ko kuma waɗansu manyan mutane ne a ƙasan suka bashi? Menene ra'ayinku?